danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar wannan gida na Hausa Home. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka saba. Ga sababbin zuwa wannan channel namu mai tarin albarka, muna roƙonsu da Allah da Annabi da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau mun zo muku da labarin kyakkyawar budurwa 'yar arewa ta kammala jami'a. 'Yan Najeriya sun ce tsananin kyanta kaɗai na iya rikita da alƙali a wajen kotu. Wata kyakkyawar budurwa ta bayyana alfaharinta da wani nasara da ta samu. Budurwa mai suna Maryam Musa ta yi murnar kammala karatun digirinta. 'Yan Najeriya sun taya ta murna sosai, yayin da wasu suka yi kalamai kan kyawun da Allah ya yi mata. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun kwara wa wata budurwar saƙonnin taya murna ga kyakkyawar budurwar 'yar arewa bisa nasarar da ta samu. Budurwar mai suna Maryam ta yi sanarwa a shafin na Twitter bisa kammala karatun digirinta a fannin karatun lauya. Maryam, wacce bata bayyana jami'ar da ta kammala ba, ta gode wa Allah bisa nasarar da ta samu. 'Yan Najeriya sun jinjina mata bisa irin kyawun da Allah ya yi mata, yayin da wasu ke taya ta murnar kammala karatunta na university. Haka zalika, wasu sun ba ta shawarwari kan rayuwa bayan karatu. Kyakkyawar budurwar mai suna Maryam 'yar arewa ta kammala jami'a. 'Yan Najeriya sun ce kyanta kaɗai yakan rikitar da alƙali a lokacin da yake shari'a. Ga hotunan budurwar nan.